kuma mun yi farin ciki kwarai da gaske game da wannan kwamiti da ta shirya dangane da abin da sha'anin tsaro da kulawa. Don an ce tsaro shi kadai sai an gama da kulawa, ko kana mai tsaro in ba kula ba sai abu ayyuka. Amma tsakani da Allah, kamar yadda aka somo da wuri yanzu, kamar yadda malam Bahaushe ke cewa shiga ruwa tudu ake yin sa. Idan aka ja tafiya tattaha aka soma kamfe aka wace ko ina sai ka iske matsalar tana wuyan a cokanta. Amma yanzu bisa ga wannan kwamiti naku da kuka yi na jami'an tsaro, mu ne muku fatan alkhairi, subhanahu wa ta'ala ya ba ku nasara, kuma hissa yara da 'yan siyasa da masu son su kawo rigima a wannan ƙasa tamu, a wannan jiha tamu, Allah shi tankurar da su, shi ba mu daman gyara al'amura. Fitina ba ta da kyau. Hadisi ne wasu suka ce hikima ce ta malamai. Alfitinatu na'imatun la'ana Allahu man aikazaha. Fitina bacci take. Allah ya lanci duk wanda ya tayar da ita. Don haka mai girma kwamishina da sauran kwamitin ɗinku, Allah subhanahu wa ta'ala ya taya ku. Kuma kamar yadda aka ja hankalin sarakuna, ga su muna tare da su, da ubannan ƙasa, da limammai, da hakimai, da dagattai a cikin anguwa, su kuma wajibin su ne su zo su kira al'ummarsu da suke tare da su yau da kullum, a lurar da su, a yi taujihin su ga abin da ake son a yi ko ga abin da ake son a cimma. Idan ba su yi ba, matsala ta hito da gare su, to da gare su ta hito. Ka a zo a yi kuka da jami'an tsaro, don wani lokaci jami'an tsaro suna aikacin kokarin su ga an dawo an tattara duk sharar da laifin an dora musu. Ina laifi a ce yanzu nan an assasa kwamiti mai ƙarfi wanda ya tattara dukkan jami'an tsaro manya-manya na wannan jiha domin ganin cewa an cimma nasara sha'anin siyasa da za a yi da zaɓen da za a yi nan gaba insha Allah. Don haka sun doke wajibinsu, sun fito. Abin da ya rage mu kuma gare mu can mazauna anguwa da hakimai da sarakuna, a ja hankulan yara matasa da kuma 'yan siyasa. Subhanallah, yanzu nan ana farawa za a ga wani mai kuɗi adduna zai saya ya ba yara, wani ya ba su shaye-shaye, wani ya tara su gida ne ya kulle, ya ce ga wanda nake so a daddace mini. Don Allah mai Allahin kwamishina nan ya ce ai, bai ce ba, kuma ya yi mi, ya ja hankali kar a yi haka. Fata abinda muke so Allah ya bada nasara. Idan Allah ya bada nasara, ni kaina mai girma kwamishina yana baka award. Gaskiya, saboda saboda muna son mu ga mun zauna lafiya, muna son yaranmu su shiga taitayinsu, muna son yaranmu su gyara siyasarsu, bal ma 'yan siyasa muna son su gyara siyasarsu. Ba a siyasa fauda da tashin hankali da hitina da rigima, wannan ba aikin mutum ne mai hankali ba, aiki ne na mahaukata. Don girma Allah, 'yan siyasa kuna nan, ciyamomi na nan, masu shan romon siyasa su Alhaji Kane, manyan 'yan siyasa suna nan. Ku ji tsoron Allah, wannan taujihi na jami'an tsaro da suka yi muna, mu je don Allah mu tare yaran mu yi musu bayani, kuma tsakani da Allah, kuma mu jajirce sosai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sama wannan ta ya albarka, ya taimake ku jami'an tsaro, ko muna bayan ku insha Allah, bakin ƙarfin mu za mu ba da gudunmuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.